Zugum, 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 zugum. Allah ya sa aikin nan na malam ya amsa. Zugum, zugum. Ko Allah zai haɗa ni da saurayi? Zugum, zugum. Assalamu alaikum. Haba bai wa Allah tun a can nake ta binki ina ta sallama ba yake jina. Ina zuwa ne haka yake tafiya a kafa? Wallahi zan ƙarasa gida ne. Wa alaikum salam. Ya hakuri na tare ki a kan hanya. Ban gane me kake faɗa ba. Ya muna tafiya da ita kuma zaka zo kana mata magana. Ka zo kuma Allah malam da. Ga duk da nake magana zaka samu naji. Naji amma ya zaka zo kana kokarin yin shuka a gonar da ba taka ba. Kai ba baka gama shuka ba. Ku dakata dan Allah. Yanzu din me ya kawo haka din? Me ya kawo? Kina ji abinda nake so na isar miki ta. Ni nake so ki saurara ba shi. Ni na biyo ki tun a can. Kin san Kuma ni na tsare. ni na fara miki magana. Ki tuna kar ki biye shi. Shikenan yanzu ni da shi wa zaki saurara. Kake kinga Alhamdulillah. Maza biyu lokaci ɗaya? Gaskiya aikin malam ba ƙaramin ci yake yi ba. Ya zama dole in koma in same shi. Ba ma ya san irin mazan da zan samu a gaba.